الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. إسلامنا نزلت في تجعلنا بها في دائرة عنايتك ونفات أنس وقمنا بها إلى سماء يوفك آيتك وطلوع رسولنا بها والمنتمين إلينا من جوي التائبين ومكر الماكرين وظلم الظالمين ونفقة الحسرة الغادرين وطغيان البغاة المتربصين وشماتة الأعداء الطاغين وبشر الخلائق أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi muna 13 ga watan Ramadan hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam 1442 cikin karatun na Ashifa na Al-Qawiyya za mu tashi fasali na biyu fi qasamihi ta'ala bi ta'zimi qadrihi sallallahu alaihi wa sallam a cikin rantsuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An sani akwai sabani akan rantsuwa da wani ba da Allah ba. To Abu Hanifa Nu'man Allah ya kara masa yadda ya tafi a cewa duk wanda ya rantsuwa ba da Allah ba to zai yi kafara ne, amma Imam Malik duk da ya kalli zahirin hadisin duk wanda zai rantse Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana faɗi duk wanda zai ya kasance zai rantse to ya rantse da Allah, to ba zai yi kafara wanda ya rantse ba da Allah ba wajen Imam Malik, amma ya zama mamnu ya yi ƙarya ne. Kuma dalilin saukan hadisin ko sababu wurudi ai ba da Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka rantse ba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana din ba, a'a mutanen jahiliya mutanen Makka sun kasance suna rantsewa da iyayensu ne. To irin su Uwais bin Dad suna ganin a rantse da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama din da rayuwarsa, kamar yadda Allah ya rantse duk daga ayan da shi Al-Qadiyya ya kawo a farkon babin a Amurka, a rantse da kawai rayuwar Annabi daidai ne, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ai da ya rantse din ai kamar nuna mana mu ma mu rantse da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma an sani a garin Madina wani abun zai faru a raudan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ko a wani wajen kaga junansu suna cewa na rantse da wanda yake kwance a wannan kabari. To don haka wasu malaman su ma haka sun tafi cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa tini wa zaitun wa duri sini wa najmi idza hawa ma dalla sahibukum ma gawa. Ai idan ka ce ka rantse da Annabi ai za a kaddara ne na rantse da ubangijin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba wai kuskure bane ba. To wannan ayin da ya kawo la'amuka inna nabi sakatihim ya'mahun ta sauka ne akan mutanen Annabi Lut. wa qadayna ilayhi dhalika al-amra anna dabiya haula'i maqtu'un musbihin wa ja'a ahlul madinati yastabshirun qala inna haula'i ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال إن هؤلاء بناتي إن كنت قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين لأمرك. Allah subhanahu wa ta'ala ya gama ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam labarin mutanen Annabi Lut, sai yake rantsewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam da rayuwarsa. Kaga su sun kasance suna bin junansu ne, jinsinsu. Duk wannan abin da Annabi Nuhu ya musu, haula'i banati in kuntum fa'ilina, idan ku kasance kuna sha'awar yin wannan abin ai ba da junan ku za ku yi ba, ga ƴaƴana nan ku zo ku aura. To suka rune suka ki bin wannan gaskiya. To Allah da zai azzama girman wannan abin sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama la amruka, na rantse da rayuwanka tsawon rayuwanka ya Rasulullah, innahum lafi sakratihim ya'mahun, su sun kasance cikin maye ne na dimuwa, ba za su gane gaskiya ba. Ittafaqa ahlu tafsir fi hada, malaman tafsiri sun yi ittifaqi a wannan
annahu qasamun min Allah jalla jalaluhu bi muddati hayati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan maganan ma'ana wannan ayan ga amurka innahum fi sakatin ya'mahun, Allah subhanahu wata'ala ya rantsi da gaba ɗayan rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa asluhu dambul aini min al-umri, asalinsa ana yi wa ayin din ma'ana allikafan rufa'a ne, walakin na futihat bi kasrati istimal, amma an yi mata fata ne saboda yawan amfani da ita da suke yi, amma asali ana yin damma ne. Su a larabawan sun san asali damma din ake yi, amma su kawai amru suke cewa ko izal la'amri lil husuli tadi a cikin ruhul adab ko da shehu Ibrahim ya gama kawo abu ya ce idan mutum ya riki wannan to na hantsi da rayuwa na sai shi to umru ake cewa. Shi yasa za ka gani a cikin matsalar fiqh akwai rukuba akwai umra, ma'ana irin abu ne na gari. Wannan abin da na baka iya tsawon rayuwanka ne, kamar gida na baka wannan gidan ka zauna iya tsawon rayuwana. Rukuba kuma shine na baka wannan gidan ko ka riga ni mutuwa ko ni na riga mutuwa za ka fita daga ciki, kaga ai garaye. To umra to su sun kasance suna istimal dinta ne da fata, to shine Allah subhanahu wata'ala ya soka musu yadda suke so din dan kada ma a tsaya a yi wani a shakku a ciki. Wa baqa'ika ya Muhammad, da wanzuwanka wannan shekara 63 da kai a duniya aka kana mu'amala da mutane, to na hantsi da wannan rayuwar ta kai wasu gaba. Wakila a wani kaulin aka ce wa aishika, da dai rayuwar naka. Aishu da umru da bambanci, aishu din da yanayin kai kawowansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to umru din kaman tsawon kwanakin nasa dai zai yi gaba ɗaya yana bautawa Allah ne, bacci yake yi tunanci da duk wannan gaba ɗaya motsin ka wasu lalayi tunanci da shi. Wanda ka ayat take ne wakila wahayatika, wasu suka ce da rayuwanka dai. Wahazi ne hayatu ta'zim, wannan shine isan koyewar girma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana girmama annabi sallallahu alaihi wa sallama. Babu annabin da aka samu Allah subhanahu wata'ala ya rantse da rayuwarsa kamar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wagayatul birri wa tashrif, da koyewar nagarta da kuma sharafawa ɗaukakawansa sallallahu alaihi wa sallama da yayi Allah subhanahu wata'ala. Qala ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yace, haka laka Allah ta'ala, Allah subhanahu wata'ala bai halitti wani abu ba, wa ma zara'a bai kirkiri wani abu ba, wa ma bara'a bai tsayar da wani abu ba, nafsan kowane irin abu ne da yake da rai. Kaga ai bishiya tana da rai, aljanu suna da rai, mala'iku suna da rai, ƙasa ma tana da rai ko idan ruwa ya zo ya same ta ai za ka ga ta nema ta fitar da abin da yake cikinta. To Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani abu ba gaba daya akrama wanda ya girmama shi alaihi min Muhammad kamar annabi sallallahu alaihi wa sallam. Abin da Allah subhanahu wata'ala ya girmama shi, shi yasa duk wanda ya raba annabi sallallahu alaihi wa sallama jinsin wani abu ya raba annabi, to Allah subhanahu wata'ala yana ɗaukaka abun fiye da jinsin da yake tare da wannan. Idan ka duba matansa, ka duba sahabbansa, ka duba 'ya'yansa gaba ɗaya, ka duba sirkansa, wanda idan ya haɗa da ɗan uwantaka da sirkantaka, kaga kamar sayyidina Ali cikin sahabbai ai babu mai wasiya kamar shi. Jumhurin malamai sun tafi akan haka, kawai dai sai dai an kaddamar da sayyidina Abubakar khalifa, sayyidina Umar, sayyidina Usman, wannan kuma wani abu ne. Har sai annabi sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa wa sayyidina Ali, ko yake faɗa a cikin sabon al-khilafatu ba'di 30 sana summa yakunu mulkan arugan, khilafa bayana sa ta kasance shekara 30 ne. Bayan an cika shekara 30 din nan to za a koma mulkin zalunci ne.
to an sani sayyidina Ali da ya kalibancin nan sayyidina Abubakar sun yi biyu da wani abin sayyidina Umar 12 sayyidina Usman 5 to sayyidina Ali da ya zo yayi waɗannan ai akwai watanni da basu cika ba sayyidina Hassan sai ya zo ya cike su to alkhilafatu ba ali 30 sana shi yasa ko da yaushe idan abu mai kyau ne a ƙarshe ake kawo shi da an kawo sayyidina Ali yayi a farko ai da abin ba zai yi armashi sosai ba ko to dan haka irin su sayyidina Ali a cikin sahabbai babu kaman su ba shi an ci bane ba dan Allah subhanahu wataala ai ba wanda ya taba rabawa ya ce ya shiga cikin annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar sayyidina Ali ko ومن هاجك به من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا حسن وحسين nisa'ana sai ya dauko sayyidatuna Fatima anfusana sai aka rasa gashi an ce anfusana sai aka ganshi tare da sayyidina Ali ashe sayyidina Ali shi din ne kuma shine sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu to dan haka duk abin da ya ba annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kowane abu a cikin jinsinsa ko da annabi yana da tsayi babu tsayi kamar nashi saboda adadin da za a ja za a iya jan guda ɗaya ku mutanen duniya ku tattara ku shekara 1000 kuna jan irin wannan adadin amma wannan guda ɗayan da aka ja kuna ku gaba ɗaya to don haka babu abin da zai rabu annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zama ya yi ƙasa da wani abu da ya rafe shi sallallahu alaihi wa sallama وما سمعت الله تعالى أقسم بحياة أحد غيره عبد الله بن عباس yace ban taba jin Allah subhanahu wataala ya yi rantsuwa da rayuwar wani guda ba kamar rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam dan gaba daya rayuwarsa albarka ne sallallahu alaihi wa sallam kaga sun sauran annabawa ai sai an riga an karbo su ake samun irin madadin su amma shi annabi sallallahu alaihi wa sallam tun kan a aiko shi ya zo ya yi fulfuto ya yi yajar aswadi ba ba ɗaya tattara mutane haka iya wannan abin da ya zo ya yi wa larabawa ya isa su kane zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam a albarkani tun kafin ba ya cika a shekara 40 din فقال أبو الجوزاء ما أقسم الله تعالى بحياة أحد غير محمد صلى الله عليه وسلم Allah subhanahu wa ta'ala ya yanke da rayuwar mutum ɗaya ba a duniya da lahira gaba ɗaya kamar rayuwar annabi sallallahu alaihi wa sallam dalili da annahu akramul bariyati indahu domin shi cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama shine mafifici mafi girmamawa mafi jin nauyi a halitta gaba ɗaya a wajen ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kowa jin ya fi annabi Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ya fi jin kunyansa akan kowa kaga ai sallah 50 aka bayar ko amma annabi Musa fa ku zabi quwwatin wa motsa maka menene ya kulu bi ahsaniha ko sauyi kun da ba su ai da aka bar shi kawai ungu ka je kai sauyi kamar a baka kaya a je ka wanke mutum ya baka da sauyi haka ai ba magana sani na wazai saboda za ka iya bata mashi rai amma annabi Muhammad sai aka saka mai fuska da aka bashi sallah sai koma a rage sai aka ce a rage ya daɗa koma saboda nauyinsa da ake ji da ta da biyar ma annabi Musa saboda wahalar da ya sha yake cewa ka koma a da rayuwa wallahi mutane ba za su iya bai sa ina jin kunyan Allah ne ba san iya koma ba a banta haka to aka ce wannan 50 din da aka bayar idan aka yi sallah wannan guda biyar din to ladan ta za a bayar sallallahu alaihi wa sallam kawai a rage adadin ne amma ba a rage girmanta ba saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi kadai ne annabi guda kamar irin annabi Musa da girman sa ko wa kallama Allah Musa takliman amma shi kadai ne ba ma wai shi an yi magana da annabi Musa wai shi ma ba a yi da shi ma an dan bashi sahabinsa ne aka yi magana da shi kamar yadda Allah subhanahu wataala ya magana da annabi Musa to sahabin annabi wanda ma ba can sama ba shi ma aka yi magana da shi one on one baban Jabir ibn Abdullahi ko lokacin da ya shahada Jabir yana ta kuka yana babana an kashe shi kaza da kaza annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi dan yayi tasniyar ransa yace ma kallama Allah ahdan kifaan gaira abika au qabla abika ba wanda Allah ya zance da shi one on one gaba da gaba ya tambaye shi ya ce me kake so ya bawa na kamar babanka
da yake mai wayo ne ya ga abin da aka yi ko lama usiba ikhwanakum bi badin ja'alallahu alwahu bi ghayri khadir, wannan matsayin da aka ba su suna shiga al'arshi su ta kiwo, sai ya ce wa Allah subhanahu wataala ka mai da ni duniya mu maimaita shahadar nan. Allah ya ce a ai ba a yin haka, ba a yi mana rayuwa bi wa hamun ala ayatin ahlakna annahu la yarji'una, duk wanda ya riga ya so nan ba zai koma ba. To kaga ba annabi ba, wani ne ya haɗe shi ya je yayi bazu na nafs ɗin shi da mal ɗin shi akan kare annabi, amma aka ba shi matsayi, aka daga shi, aka kai shi kamar yadda annabi Musa ya magana da Allah, shi ma aka ba shi damun yayi. To kaga shi kadarin annabi ya zai a gane shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yace yasin wal qur'anil hakim. Al-ayat اختلف المفسرون في معنى ياسين على أقوال، فحكى أبو محمد مكي أنه روي عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال أرويت أنه روي من تفدى صيغة التمريض كمان إلا من حديث بعثم يرويته النبي صلى الله عليه وآله وسلم يأتي لي عند ربي 10 أسماء، ni a wajen ubangiji na ina da sunaye guda 10. Dakar minha ya ambata daga cikin guda 10 ɗaha. Wannan ɗaha ɗin kaman duk tawili ne dai, suna daga cikin hurufun tahajji ko wallahu a'lamu bi muradi bi zalika, irin su kaf, aya, ayin sad, mim, ayin sin kaf ko alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim ra, duk da sauransu Allah subhanahu wataala ya san wannan. Amma wasu da aka ce ɗaha ɗin nan kamar Allah subhanahu wataala ya yi kiran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, ya ɗayu ya hadi. Wannan ta'un ɗin ɗahir ai sunan annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To ha'un ɗin ya hadi, ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa, kana tawalar da kanka kana tsayuwar sallah, zuciyar kafanka tana kumbura, bayan mun gaya ma ya raka Allah ma ta kaddama min zambika wa ma ta akhar, kafanka ta kumbura ka dage ta ka tsaye da ɗaya. Ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa, ko saukan ma da qur'anin nan ba dan kawala bane ba ya rasulullah. To ya dayo ya hadi, ma anzalna alayka al-qur'ana litashqa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yasin isma'il lahu. Wa haka Abdurrahman as-Sulami an Ja'far Sadiq, wannan Ja'far Sadiq yana daga cikin masu manya-manyan mazhaboni, da wasu suna ganin ma kafi malikiya kaifi, amma abin da ya sa ba ta shahara ba saboda shi'a su rafa abin sosai, shi ya sa ba a nawaitan abubuwansu. Annahu arada ya sayyidu mukhatabatan li nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abin da ake nufi da yasin din nan ay ya sayyidu, ya sayyidu. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mai ya shugaba annabi Muhammad fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga wai sai an jira an ce ya ce ni shugaba ne, to ai ya faɗa ana sayyidu waladi adama wala fakar. Mu bai faɗa ka ba, akwai wani abu da ake kira mafhumul mukhalafa usulul fiqh, da yace wa ƴaƴansa innabni al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli janna. Hasan da Husayn sune shugabannin samarin aljanna. To baba ya ce wa ƴaƴansa shugabanni, to shi waye? baban shugaba. To ana sai a ce wa sai ni shugaba bane, ba za a kira a ce wai sai an ce wai ya sayyidina. Kai wannan wani irin todewan gaskiya ne. Idan aka ai ba sai annabi ya ce ka ai tawadu'un annabi sallallahu alaihi wa sallam ya isa, bayan dora kan shi ko da matsayin nasa ne ya fada mu, ko ai kana da hankali ka gane ko sallallahu alaihi wa sallam. To ya sin din nan ya sayyidu, ya sin ya da sinun ya din nan ta midani ko ya sayyidu, ya sayyidu sallallahu alaihi wa sallam. Wa ibn Abbas an karba daga Abdullah ibn Abbas, yasin ma'ana yasin ya insani, sai mu karasa wa ibn Abbas yace ya insanal kamil ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ada Muhammadan
sallallahu alaihi wa alihi wasallam ana nufin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa qala huwa qasam yace a wannan rantsuwa ne ya sunna huwa min asma'illahi ta'ala tana daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala kaga sabanin da ake kawai sai ayi tawakkuf ko idan ta'awazal umani faqad amkana jam'ul lawma fa yu'tamad wa haythu la yuqifu al-amru ala an yazhara nasbu wa tarjihu jala wannan ya ce wannan to idan an rasa ya za a yi sai a duba tarihi idan an rasa sai a yi tawakkuf kaga Allahu a'lam bi hadi bi zalika wannan sun ce rantsuwa ne ya san dinnan wannan sun ce ya dayo ya hadi wannan sun ce ya sayyidu wasu kuma sun ce a rantsuwa ne to kawai sai dai a ce Allahu a'lam bi muradi bi zalika amma mu mun tafi a ya sayyidu ne kuma a ya insa dal kamil din sallallahu alaihi wa alihi wasallam za a ji ana ta cewa mun tafi kaza kamar wai muna ganin wasu za su iya cewa wai bayan alƙadiyyar ya da tun intaji ne shi a lokacin ga hasken da Allah subhanahu wa ta'ala ya haska mai to ainihin ma zamanin mu ya zo dole mu ƙara gane girman annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ko kuma waɗanda suka gane suna faɗa mana ko sallallahu alaihi wa alihi wasallama kaga ai misali duk sahabbai idan za su shabba annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ai wani da wata wani da rana wani ya ce misalar saifi yansu Jabir ibn Abdullah ko ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi lailatin qidiyyan na Jabir ibn Sumata afwan wala Allah ya saka alkhair yace ra'aytu Rasulullahi sallallahu hadisin shama'il ko ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi lailatin qidiyyan faja'altu anzur ilayhi wa ila al-qamar falahu wa indi ahsana min al-qamar kaga ai da shi rana ya ringa shabba shi ko da wannan wata ya ringa shabba shi wasu kuma su an tambaye su a fuskan annabi kace su ce misalan saifi amma an wasa takobi tana kyallin nan amma da su shehu suka zo Allah ya daɗa haskaka musu waye annabi dan duniya ta ƙara ganewa sai cewa aidan a ainihi tushbi wa ainihu jamalan hal tunfi da ahmad min sunya kawai na ga annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to dan haka duniya tana ta juyawa ne annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da komawa sabo ne kamar yanzu aka aiko shi aka za ka ringa jin shi sallallahu alaihi wa sallam fa qala az-zujjaj ila ma'anahu ya muhammad wasu suka ce ma'anarsa ya muhammad wakila ya rajul wasu kuma suka ce ya wannan mutumin wakila ya insan wa ali ibn hanafiya muhammad ibn hanafiya yasin ya muhammad ana nufi ya muhammad ne wal qur'ani hakim kaga arafa a rantsi da annabi sallallahu alaihi wa sallam aka rantsi da qur'ani ko sallallahu alaihi wa sallam wa an ka'abul ahbar kenan yasin qasamun aqsamallahu ta'ala bihi rantsuwa ne da Allah subhanahu wa ta'ala yayi da shi qabla an yakhluqal as-samaa wal arda bi alfi amin tun kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 2000 Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsi da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya Muhammad innaka laminal mursalin tun a alamun sai kafin ba ma a san yaushe bane ba ma dai tun kafin a halicci ƙasa da sama da shekara 2000 Allah subhanahu wa ta'ala ya rantsi da shi ya Muhammad innaka laminal mursalin da aka zo alamun sai ma Allah subhanahu wa ta'ala ya kafa sharadi da su ko qala aqaltum ma aqastum ala zalikum isri qalu aqana qala fashadu wa ana ma'akum min ash-shahidin faman tawalla ba'da zalika sa'an Musa ba aka ce duk wanda ya juya wannan baya fa ulai ka wal fasiqun to ina ga kai ka juya annabi Muhammad ba ne gaba da fasikanci sa'an Musa ba da aka yi mitin din aka ce to ga annabi Muhammad dan ko fasikanci ko zaba su ba aka ga Allah subhanahu wa ta'ala ne ji nauyin su ba to ina ga kai kan kadan ne ko to kaga ni dole annabi Muhammad abu ne dole sai ana kula a cikin janayensa
kuma qala wal qur'anil hakim, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ce na rantsi da wannan qur'ani mai hikima wanda hikima take tattara a cikin shi. Innaka laminal mursalin, lallai kai kana daga cikin manzanni. Har rantsuwa Allah subhanahu wata'ala dan a rage sosai. Fa in quddiya annahu min asma'i sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan an kaddara yana daga cikin sunan sariya sun dinnan wasu hafiya annahu qasmun, kuma ya inganta cewa a cikin sadin da rantsuwa ne yasin din da aka ce kuma yasin din annabi Muhammad ake nemi kuma rantsuwa ne. Kana fi min at-ta'zim ma taqaddama, ya kasance wannan girman yana daga cikin girmamawan da aka yi wa annabi sallallahu alaihi wa sallam abin da ya gabata tun kafin Allah ya aiko manzanni kan yi kasa kan yi sama, ya rantse da annabi Muhammad ai ya isa girman sa sallallahu alaihi wa sallam. Wa yu'ajjilu fihi al-qasam, kuma ya ƙara ƙarfafawa a cikin sare da wani rantsuwan. Wal qur'ani lakin wannan wawul qasam ne tana yin kasara ne. Wal qur'ani hakim, ya ƙara rabawa da rantsuwa da alqur'aninsa. Aqful qasmin akhar alaihi, ya aqabta da rantsuwan da ya da alqur'ani akan rantsuwan da ya da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa in kana bi ma'anar nida'i faqad ja'a qasamun akhar ba'dahu li ta'liqi risalati, idan ya kasance ma ababin nida'i ko ma'anar nida'i ne ya dayo ya hadi din ba rantsuwan bane, to hakika ai ya zo a wani rantsuwan ya zo a gaban wannan ya dayo ya hadi din da aka ce wal qur'ani lakin din dan ƙara tabbatar da risalar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Kaga duk wanda aka dauki maganar sa wanda suke cewa rantsuwa ne ko sunan Allah ne, kaga ai da aka ce wal qur'ani lakin din ya ƙara ƙarfafa tabbatar da risalar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. Wa shahadati bi hidayati, da shaida stamp din shari'ar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aqsama Allah ta'ala bismi, Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da sunan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa kitabihi, da littafinsa, annahu cewa shi annabi Muhammad ko lamarin da sha'ani laminal mursalin, yana daga cikin manzanni. Bi wahyi ila ibadihi, da wahyin da ya saukan masa zuwa ga bayinsa. Wa ala siratin mustaqim, kuma yana kan hanya madaidaiciya. Min imanihi, daga imanin Allah subhanahu wa ta'ala ko imanin annabi Muhammad, ko kuma tabbatar addinin musulunci da cikakkiyar imani. Dariqin la'awi jajafi, wanda hanya ne sambal babu karkacewa a cikinta. Wala udula, ko kuma karkacewa dai anil haqqi, wala udula anil haqqi, ko kuma karkacewa daga gaskiya. Qala al-Nuqash, al-Imam al-Nuqash yace lam yuqsimillahu ta'ala li ahdin min anbiya'ihi bi risalati fi kitabi illa lahu. Allah subhanahu wa ta'ala bai rantse da guda ɗaya daga cikin annabawa ba da risalan da ya aika masa ko littafin da ya bashi. Annabi Musa ne an bashi at-Taura, annabi Injila, annabi Isa ne an bashi Injila, annabi Ibrahim ne an bashi, so duk ba a rantse da shi ba da wannan littafin da aka bashi kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yasin wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa fi min ta'zimihi, wannan rantsuwan yana daga cikin girmamawan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa tamjidihi, da kuma girmama shi din dai. Ala ta'wili man qala, a bisa ta'wilin wanda yace innahu ya sayyidu, wannan yasin din ya sayyidu ma fihi, da abin da yake cikin wannan matsayin ya sayyidu din. Ai ba sai Allah subhanahu wataala ya gaya masa ya sayyidu din ba, ya san me ya jahaza a cikinsa har ya kira shi ya shugaba ne. Kaga shugaban annabawa ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shugaban gaba ɗaya dai kowa ne kai
kana bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba za a gane haka ba sai an je tashin alƙiyama. Annabi Adam ya kasa, su annabi Nuhu, su annabi Ibrahim, su Nuhu, su ne suna ta kansu suke, kowa yana faɗa abin da ya yi. Kawai sai a tattaro wajen annabi Muhammad. An ce wannan zagayen da za a ƙara nuna wa al'umma da ai wannan shine annabi sallallahu alaihi wa sallam. To ku zo ba dan wai idan ya je shi kadai bane ba, ko an gwaggwada waɗannan ba za a yi ba. Ana nuna muku girman kadarin sani. Dama a duniya kun sani, to lahiyar mata sace sallallahu alaihi wa sallam. Faqad qala sallallahu alaihi wa sallama, haƙiƙa annabi sallallahu, ni shugaban ƴaƴan annabi Adam ne, ba alfahari nake yi ba. Kaji tawadu sallallahu, gaskiya zai faɗa amma ya ce ba alfahari yake sallallahu alaihi wa sallam. Qala Allah ta'ala la uqsimu bi hadzal balad, na hantsi da wannan gari. Wa anta hillun bi hadzal balad, da kasancewan kai kana zaune a cikin wannan gari shine dalilin rantsuwan da ne sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wannan suran makkiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya hantsi da Makka. To an ta hillun bi hadzal baladi, wasu suna ganin an ƙara rantsewa da garin Madina ne ko sallallahu alaihi wa sallam, saboda da bai je garin ba ba za a rantse da shi ba sallallahu alaihi wa sallam. Qila la uqsimu bihi idza lam takun fihi ba'da khurujika minhu, wasu suka ce ai wannan la uqsimu bihi ba zan rantse da wannan garin ba idza lam takun fihi ba'da khurujika minhu, matukan dama baka kasance a cikinsa ba bayan fitanka sallallahu alaihi wa sallam. An gane ai da ya fita ya dawo ne ya ci gari, to a sai Allah subhanahu wataala ya yantse da gari, wanda kuma suke ganin Madina ne. Ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dama anan zai yi wafati, kamar yadda zai kawo kaulin wani akai. Shi yasa gaba daya da Allah subhanahu wataala ya yantse da gari, ya ba annabi geban, sai ya ce to ya rasulullahi, da na rantse da garin ba rantse da aljanna ba, to aljannan da bata kai inda na aljannan da tafi inda na rantse da shi din, ka je ka yanko fuloti ka shimfiɗa a wajen sallallahu alaihi wa sallam. Kaga malamai suna ta sabani idan an je annabi sallallahu alaihi wa sallama za a ziyarta ko kuma yaudansa, amma shehu da yazo sai ya ce lahul masjidil a'la fada mushidu wa ta'awu rawdal jinani mujawira sallallahu alaihi wa sallam. fuloti yaje yanko ya shimfida, aljanna yaje ya ɗebo ya shimfida ta sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa komai a wajen shi shehu radiyallahu anhu malamai suna ta yawaita wannan baitin. Ni dai a diwani ban taɓa jin inda shehu radiyallahu anhu ya burge ni kamar wannan ba. Dubi girman aikin hajji dan Allah. A cikin sahihul bukhari hadisin Anas, an ce duk wanda yayi hajji la fasa wala fusuka, Allah subhanahu wataala zai kankare masa zunubansa na baya gaba ɗaya. Fa duk abin da mutum ne an yafe masa, kuma wani ya cuta za a mantar da mala'ikan da ya riga ya rubuta wannan abu. Amma shi radiyallahu anhu dubi shekara wajen 50 ko 60 da wani abu, shi ba ya je a yafe masa wannan ba, kawai ya je ga inda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taka, ya je ya tsaya a gaban fila na Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ganki to ni ya ishe ni. Ya je kan Safa da Marwa, wannan sa'ayin da ake yi, inna ma ju'ila tawafu was-sa'yu min ajli dhikrillah. To ai dhikrillah din mafificin ambatan Allah ai shine annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ya je ya tattaka wannan Safa da Marwa, to ya ishe shi. Wa aidan ala ainihi tushbihu ainaha wa ajidil baqiyati jami'in jananun wa azwajun min al-huri wal khawal wa hasbi shay'an aw muhammadun wa anzilu ardan kana fiha wa zayihi ko zabatan. To kaga da Allah subhanahu wata'ala ya yantsi daga yan saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama, to masu wayo ma sai suka ringa bin duk inda sassan da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga ya tattaka ko ya gani, su ma bari su je su gani. Ga rantsuwan da aka yi, Allah subhanahu wata'ala ya yantsi da garin, ga rantsuwan wanda ya je ya ga garin, kaga sun samu lada ne.
dan tun kafin su shehu su zo da shekara wajen 1000 da wani abu su Abdullahi bin Umar duk sai ga su yin wannan abin ko Abdullahi bin Umar ba shi ake faɗa ba idan an yi tafiya kamar annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi tafiya sai aka samu wata bishiya ya tsaya ya ɗan huta ko wani waje da ya kama ruwa to Abdullahi bin Umar idan ya zo wajen shi ma sai ya kwatanta wannan abun ko da bai samu gajiya ba ko bai samu bawalin da zai kama ruwan ba har wasu suke ganin sa kamar ya samu matsala sai ke cewa Allah atharan ya kawo ala athari ai ta iya yiwuwa ta kuna ya taka sawu na annabi sallallahu alaihi wa sallam to haka tun kamun su shehu da wajen shekara 1000 aka samu su Abdullahi bin Umar kaga Abdullahi bin Umar din nan sai na Abubakar ai sun wuce shi amma yanayin koyi da sunnan annabi sallallahu alaihi wa sallam duk abin da annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi yana kokarin ya kokarta yayi amma inda zaka bambance soyayya ita take kaddamar da komai take shiga gaban aiki dama ai da karka annabi biyo sun da zai kusa tuna sana wajibi ne wannan bin annabi sallallahu alaihi wa sallam amma sai na Abubakar ba su fi shi wannan abun ba amma da aka tambayi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya matsayin sai na Abubakar yake a yanka kana ta yawan magana akan shi yace wallahi ba da komai ya fi ku ba sai dan abin da yake a cikin zuciyar nan tasa wannan abin da yake ta soyuwa a cikin zuciyarsa kaga ba laifi bane mutane su zauna suna ta muzaka a cikin annabi sallallahu alaihi wa sallama ba mu labarin annabi ya yake tafiyansa ba mu labarin sa ya yake gidansa sahabbai ma zuwa suke su tambaya ya yake gidansa ba kana ya'malu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi baiti faqalat sayyidatuna aisha kana basharan min al-bashar yabli thawbahu wa ya'dibu shatahu ko wasu kuma da irin su Abu bin al-As da sayyidina Ali dan gidan ne shi kansa amma suka zo suke tambayar ya annabi yake gudanar da abubuwansa a gida as-salasatul ladina dhahabu ila buyutin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama fasalu an ibadati ka annahum taqaluha to dan haka dole ne a mutane ya zama wajen yiyansu ya zama idan minti 10 za a ya zama minti 8 cikin sayyidina rasulullahi shine zai sa mu jara rayuwar ina matsawa iyalina to ya annabi yake a cikin gidansa kana ya haɗu shahatau da kansa yake tashi ya taso nonon da zai sha ba tana wani aikin ya ce in kin gama ki ci gaba da wannan tagajima idan ya tuba kayansa da kansa yake rataye ma to ka ba mu labarin gidan annabi kai kuma ba mu labarin ya yake yin kyautansa ko ya yake zaune da sahabbansa annabi ya kasance yana da kyauta kaga idan da wani mai kudin a kusa akwai wani talakan shi ma abokinsu ne kaga an shajja'a shi zai taimaka masa za a kawo annabi sallallahu alaihi wa sallama abinci sai na Abu Hurairah da sauransu irin alu su ba nan suna ganin an kawo mai za su zo su ɗarin da jibtawa sun san annabi ba zai iya sa wannan abincin a bakinsa ba tare da ya ba su ba kawai sai ya ɗauka ya fasa ci ya ba su su Usama da su Abdullahi bin Abbas saboda karancin shekaru suna sai ka cuci kanka ana kama abu kai baka ci ba yunwa sai ka kashe ka kana su ba za su gaji da karba ba idan kana ba su to haka yake da sausayin sa yutiyuna ala anfusihim walau kana bihim khasasa to dan haka muzakara cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ita za ta gyara al'umma gaba daya shi kansa ai farin ciki yake yi da ta ana yi ransa ga sabansa cikin dalilin nubuwa suna ta yi ransa kai mun gode wa Allah ya yi mu a musulmi ya ba mu annabi sallallahu alaihi wa sallama ga tausayin sai ya fito ya gansu ya ce me kuke ta tattauna suka gaya masa abin da suke ce Allah turiduna haza shin dan Allah wannan abin kuke nufi annabi ya murmushi ya wuce kaga farin ciki yake ana tattaunawa a cikinsa saboda shi annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar a mi'atul wujudi ne kawai mudubi ne rayuwarsa mudubi ne duk abin da ya faru da kai babu kalan da ne faru da annabi kowane irin abu ne babu shi to ba yadda za a yi ka gyara matsalanka ko ka samu fita ba tare da ka kuma ka ga yayi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya dora mun talauci to annabi ko yake yi dan Allah dan sai mun abinci ko gidana ba abinci a taimaka ba haka yake yi ba sai ai wata hudu ba a kunna da yake a gidansa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam to mutum ya danne ya yi haƙuri ya zama ya hasibu jahilu agniya'a
min at-ta'abbud. Wani zaka ga wallahi bai da kuɗin amma yadda yake rayuwa sai a zata ɗayan miliyan 100 din nan ce da shi, kawai ya sigo wani jahil wanda bai san shi ba zai zata mai kuɗi ne, to wallahi da kyar yake ci da gidansa. To don haka mu kasance rayuwarmu kawai duba ya annabi sallallahu alaihi wa sallama ya rayu, sai mu kalla mu duba. Idan kuɗi ne baka fi shi kuɗi ba sallallahu alaihi wa sallama zai yi kyauta da gaba ɗaya kuɗin ne ba su gabansa. Idan aka kai ba wajibin ka bane kai kyauta, ba haramun ne ma mutum ya ɗauki kuɗinsa gaba ɗaya ya baya, sai dai thuluth ko kamar hadisin Abu Sa'id ko Al-Khudri ko ya ce a thuluth ka sai duk da aka suwa na fiya ma suna ganin sulusun ma yayi yawa ka gasa zuciyanka uku ka baya, da annabi ya ce a thuluth ka sai din nan ai yana nufin kai da yawa ma haka na wasu sai dai ka kasa ta hudu ka bada guda ɗaya daga ciki, saboda kada ka bar ɗayanka ko ɗan uwanka su zo suna ta kai ka ba da dukiyanka gaba ɗaya. To don haka komawa mu kalli annabi sallallahu alaihi wa sallam shi zai gyara wannan rayuwar da muke ciki. Wani abu qawlu ibn Ata'in fi tafsir qawlihi ta'ala wa hadha al-balad al-amin, da wannan garin amintacce ko man yuridu fihi bi ilhadin wa man yuridu fihi bi ilhadin yudhiqhu min adabin alim. Duk wanda ya ji garin Madina inda annabi yake ko haramin Makka da wani cutarwa don ya cutar da wasu, to sai mun ɗanɗana masa azaba mai haɗaɗi, saboda ka gane ko yaya cutar wanda ta kakkaye nata. Allah subhanahu wata'ala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hatta kaya idan ka gani kar ka tsinke ta. Bishiyan garin ba a tsinke ta, ba a farauta a ciki, ballanta na ka cuci na wani, saboda ya rabu da annabi sallallahu alaihi wa sallam. Qala amanna Allah ta'ala bi muqamihi fiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya amintar da ita ne wannan garin saboda zaman annabi sallallahu alaihi wa sallam a ciki. Wallahu ya'simuka minan nas, shi yasa komai na Allah ba iya annabi sallallahu alaihi wa sallam shi kanshi ba, da aka ce wallahu ya'simuka minan nas, komai da ya rabe shi Allah ya riga ya kare shi sallallahu alaihi wa sallam. Wa kaunihi biha, da kasancewansa a cikinta, fa inna kaunahu amanun haisu kana, cewa kasancewa annabi sallallahu alaihi wa sallama aminci ne a duk inda ya kasance. Sallallahu alaihi wa sallama duk inda ya je wajen yana zama amintaccen waje ne. An sani Madina da annabi ya hijira gari ne wanda ana ta annoba ga su sai na Bilal da sai na Abubakar suka ga zazzabi suna shan wahala, sai na Bilal yake ta gaggaya wa yan Makka magana, sun koyi mu da mu sun kawo mu gari na bala'i. Ashe zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama shi zai gyara ta sallallahu alaihi wa sallam. Sai na Anas an san yana cikin garin Madina ko lamma da kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam Madinata adaa minha kullu shay'in. Hadisin sayyidina Anas, walamma tufiya ko walamma mata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama azlama minha kullu shay'in. Sayyidina Anas yace lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shigo garin Madina, kun san irin taron da suka yi masa shine mu ma ake yi irin na takuta a ɗan yi kwalliya a tsaya. Wasu suka sa kadolan kaya daban, wasu ma daban, wasu daban. Aka yi layi a bakin garin Madina ana jiran annabi ya shigo. Dan haka zagaye da muke na maulidi ana kiran shi muzahara. Yanzu idan na ce muzahara kowa zai tafi shi na yan shi'a ko a muzahara ne a lugha. Ai ana izharin farin ciki ne da samuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai da Anas ya ce lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya shigo komai na garin Madina sai ya haske, amma yana rasuwa kawai sai garin ya duhu. Hatta zuciya da ba abu ne a fili ba madiyat ba ne ba zuciya. Sai na Anas ya ce zuciyarmu sai da muka ringa inkarin shin mu muna ma da imani, saboda an yanke wani abu ne
rasuwan annabi sallallahu alaihi wa sallam an yanke imani, wasu an yanke musu imani su aka samu suka tabbata. sai na Anas an gama binne shi suna mana babnar turaba an aidina ba da dafni sallallahu alaihi wa sallama hatta an kana kulubana suka yanga inkarin zuciyarsu a wasu da ba su samu tasabbut na kadam ɗinsu ba, suka yanga yarda saboda yancewan wannan hasken na sayyidina rasulullahi, saboda da kansa yana fada ni aminci ne a cikin ku sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. tun ba fara wa walidin wa ma walad, na rantsi da uba da kuma abin da ya haifa. man kala arada adam fa huwa amun, wanda yace ana nufin annabi adam ne Allah ya rantsi da shi da ƴaƴan da ya haifa, to ya kalli umumin abin da ya gabata. idan kuma khasin shi ya kalla wa man kala huwa ibrahim, wanda ya ce annabi ibrahim shine an sani baban laraba ko wa ma walada ayya insha Allah ta'ala isharatun ila muhammad, na rantse da baba da kuma abin da ya haifa ko annabi ibrahim ai shine za a ce annabi sallallahu alaihi wa sallama dan wani dan wani har zuwa kansa, to shine baban. to da abin da ya haifa walidin din shine annabi Muhammad, wa ma walada din shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. fatadamma suratu al-qasm bihi sallallahu ai mana fasara ne bai kan sai da za a samu fatadamma suratu al-qasm bihi, sai suran ta yi kunshi a rantsuwa da annabi sallallahu alaihi wa sallama fi mawdi'aini, a waje guda biyu, wa walidin wa ma walada sallallahu alaihi wa sallam. la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillun bi hadha al-walad wa walidin wa ma walad, wa ma walad din annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. kada ta kunshi rantsuwa biyu a guda ɗaya. Faƙala ta'ala a ta lokaci? Shara minti 10. Ai ya wadata aka alhamdulillah wadata da shi alƙa'id ne ya gaba mai zauna da daga shi ya sa an biya shi lokacin sallu ala da kai. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين.